ki ta hofi? Yan fa ba magana faran mace ko kyau ake ba. Kin iya kunu? Ka zo ka rubuta min na iya kunu. Na je na iya kunu, na iya kunun tsamiya, na iya kunun kanwa, na iya kunun shinkafa, na iya kunun alkama, kai na iya kunu kala-kala. Ka iya faskare malam? Na ce ka iya faskare. Ka iya faskare? Na ce ka iya noma? Ka iya noma ka tsuguna da ƙugunka ka zauna kai noma? Idan ka iya ka aje min a comment section. Bari zo in gani. Da kunun da mai shan kunun duka zan iya. Kai daga gani na ai ba sai an faɗa maka ba. Da kunun da mai shan kunun duka na iya. Wani kunu kuna fama da talauci saboda ku daina bamu 5 10 ku yasa ku ishe mu an iya kunu an iya kunu. Ba mu iya kunu ba muka ce ba mu iya kunu ba. Mu yan zamani na indomi muka iya da taliya. Duk wanda ya so mu haka ya so mu wanda bare so mu ba kutumar ubansa ya bar mu ba mu iya kunu ba. Haka ake yi. Ka zo kin iya kunu, kin iya kunu? Na iya kunun me? In na iya kunu sai aka yaya. Ban iya ba. Ko ma na iya ba zan yi ba. Ai ni sai azumi na ga zan iya yin kunu gidan mijina. In ko kaga na yi kunu to wannan ra'ayi na ne ba wai ya sa ni dole yin kunu ba. Yanda maza suka dauki salo yanzu ina ga akwai maza da yawa da suke ciyar da matansu yanzu da zallan kunu. Sai dai ai ta kawo ma mace gero da dawa ana cewa ta jika ta yi ta rinka kai nika tana dama kunu. Wani irin abu ne haka salon arziki ba zai taba zuwa muku ku yan social media nan ba. Kowa da irin mugun salon da zai kawo. Kai ka kawo wani kin iya kunu. Nan gaba sora wallahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abinda zaka mana kenan kin kabir, abinda zaka mana kenan kin kabir. Ka sa wanda zan aure ya fasa aure na saboda ban iya kunu ba. Sai ka zo ka aure ni ai in ya so ka dinga mana kunu ina mana kosai. Kin iya kunu kuwa? Ni ko na iya kunu ba dai ka iya sha ba? In dai ka iya sha to idan zaka zo ka taho da muciyar dama kunu ba dai kana da muciyar dama kunu ba kuma ka iya sha? Idan aka dama idan ka zo sha ka zo da leda in za ka sha don ka san ba zai yi ba abin da za ka saka dole sai a leda ko za ka gani na iya ko ban iya ba ka zo da muciya da leda. Bonita ina da tambaya kin iya sarrafa gero? Dama ana sarrafa gero ne. To kin iya kunu? Na da iya custard. Baki iya kunu ba? Na iya custard. Baki iya kunu ba? Kawai ki je sai an jima. In baki iya kunu ba mu baki. Wallahi Allah. Ya to ki je ki koyi kunu inda kina so mu ci gaba da mutunci. Wannan an yi abun kunya wallahi dan Allah jibe to bata iya kunu ba. Na iya dafa komai a rayuwar ki miki daidai. Zaki iya sarrafa komai ya ciwu amma kunu aka tashi yin kunu dan iskan abu ne wallahi. Zaki iya yin shi ya tsulalu ya koma gaban fitsari. Wasu matan ma tsaban ma kunun ya kiyowa wallahi sai dai kaga ana dama kunu a cikin tukunya a saman wuta. Wallahi shayyan abu ne ai shi ba mai wani iya yi fa shi dan kina wani sai da kunu a layan kuwa kin iya wallahi wata rana sai ki shiga shi yayi tsululub kuma gashi yanzu tsaban hagen iskanci kunun ma kun sa yayi tsada. Nawa da ake sai da gero da ake yin kunun wallahi kuma fa hakuri da daɗi yawa taɓa sanin kunu zai daraja a Najeriya. To gashi nan yasa aka ce duk abin da kake kai haƙuri wata rana za a yi da kai. Shekara nawa ana shan kunu bai farin jini ba sai bana. Kai amma wannan kabir din Allah ya shirya ka wallahi ka ka mana bala'i. Kunun da mutum yake zuwa ya sayi naira 100 ya sha ka bai tafi kasuwa yanzu ka sa kunu ya koma 300. In baka da 300 a bakin layi ba za ka sha kunu mai siga ba. Yan uwana jama'a an da man da wani comment na iya kunu. Me aka yi kunu? Ni ko abinci ma ban iya ba balle kunu. Idan kunu ne, ashe mata da yawa wanda ba su aure ba. Kunu. Inna lillahi ni dai wannan abu ya ishe ni wallahi. Ku ji wannan fa, wai ba ruwana da kyawunki ko lukutancinki ko daɗin voice ɗinki. Kawai mu samarin yanzu magana muke ta kin iya kunu. Mutum yanzu bai yi sai postin ba kin iya kunu. Haba, kin iya kunu everywhere. Ban iya kunu ba, nace ban iya kunu ba. Haba, jirrin ƙauye, da abin da zai faru ya faru. Kaji? To ni dai wallahi na yi magana daga yau kar wani ya ƙara zuwa ya same ni
ko ya tambaye ni na iya kunu ban iya ba a koya amma a gidanmu mu gidanmu ba ma shan kunu. Mu ba ma shan kunu a gidanmu ballanta na an koya. Kun bi kun isha mutane har wani waka aka yi wa kunu wani baki iya kunu ba wani ba za ki aure ba to kan Allah ya sa a aure mu dan ba mu iya kunu ba. Haba abin ne ya fara isa na wallahi ko ina ka zagaya kin iya kunu to ba mu iya ba ku da kuka iya sai ku tai. Wani ma raban shi da ya sha kunun nan na san maybe tun azumin da aka yi na wannan shekar wani ma ba sha yake ba wallahi wani ma har ya manta ma wani last ya sha kunu. Kuma kun bi kun adabi rayuwar mutane kun ishe mu kun